Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyada da kuma zogale. Haka zalika, kwarewa ta ce ta sani ci gwagwarmayar gasar muna kwariya. Taskira asirin mai daki. Sunana Anisa Lawal. You've got the rest.